Assalamu alaikum. Kar ku manta ku danna mana subscribe sannan ku yi mana alamar ƙararrawa domin samun ingantattun littattafanmu da zaran mun ɗora. Maryama ta an girma a zuriyar Arab. Kashi na 20. Maryama ta an girma. Murmushi ta yi ta ɗan mararece fuska cike da kula ta ce, yayan Malam ba kai ne kace na rage yin surutu ba? Suka haɗa ido a karo na biyu da ƙarfin zuciya ta so janye idanunta, amma bai ba ta damar hakan ba. Cike da ƙwarewa ya lumshe idanuwansa ya buɗe a tsakiyar ƙwayar idonta. Tsabar lamarin ya zo mata a bazata, ta yi saurin janye idanunta. Wani irin ƙwarjini ne ya yi mata. Cikin tattausar murya mai cike da sanyi ya ce, mu je gida. A hankali ta sauke numfashi tare da neman dukkan nutsuwarta. Tana gaba yana biye da ita har suka iso cikin gida. Kafin kaka bata tsakiyar gida suka wuce ɗaki, yayi sallama ta ba su izinin shiga. Ko da suka shiga tana zaune a saman tattausar kafet na ɗakin. Ta fitar da wani irin fitinannen ƙamshi mai daɗin gaske. Cikin sanyin murya ya ce, ina wuni? Lafiya lau kaka. Zauna mana. A hankali ya zauna tare da lankwasa kafar shi ta hagu. Kwanukan abinci da ke gefe ta ajiye shi a gabansa. Sannu da aiki kaka. Murmushi ta sakan mai. Yayan Malik, ni ba za ka min sannu da aiki ba, tare muka yi aikin girkin. Kaɓe fuska ya yi cike da zolaya ya ce, ke ɗin? Sai kuma ya yi dariya mai sauti da cewa, Maryamu an girma. Haka nan ya saka kaka murmushi. Ka ci abincinka ya Abdulmalik? Kwaɓe fuska Maryam ta yi tana turo baki gaba tana cewa, ai ba za ƙara ta aiki ba. A hankali ya buɗe kwanon abincin. Wani irin ƙamshi mai daɗi ya daki hancinsa. Wani irin sayayyen numfashi ya sauke tare da rumshe idanunsa. Yarab, tuwon shinkafa ne da miyar taushe, ta ji nama da kifi sai man shanu. Nan take ɗakin ya gauraye da ƙamshi. A tsanake ya rike cin abincin har ya kammala. Juyawa ya watsa mata yarkarkun idanunsa da ba ta iya gano me ke cikinsu. Turo baki ta tare da hunkuyar da kai ta murguɗa baki. Ta so mu yi karatu. Ba musu ta ɗauko littafin ta suka yi karatu kamar yadda suka saba. Kaka na gode, zan wuce gida. Ji mana Abdulmalik. A hankali ya zauna. Abdulmalik, ya batun karatunka? Numfashi ya ɗan fesar cikin sanyin murya ya so mu faɗin, kaka kuɗin ne bai gama kammaluwa ba. Kaka makarantar tana da tsada sosai. Abdulmalik, idan ka biyewa sai ranar da ka tara kuɗin da za su ishe ka, ba za ka je karatu yanzu ba. Komai a hankali aka fara shi. Baka san me Allah zai yi nan gaba ba. Yanzu nawa ka tara? Nauyin ajiyar zuciya ya sauke. Kaka 20,000 ne a hannuna yanzu. Abdulmalik, kana nufin tsawon lokacin nan da ka ɗauka kana aiki iya abin da ka tara kenan? Raurau yayi da ido kamar zai yi kuka. A'a kaka, to ya aka suka zama 20,000? Dama kwanakin ko da na dawo daga shago na tare da an balle ɗaki na. Subhanallah, kai ya jingiya. Cikin yanayin da damuwa ya ce, wallahi kaka duk kuɗin da na tara sun kwashe na. Nauyin ajiyar zuciya kaka ta sauke. Shine baka gaya min ba? Ki yi haƙuri kaka, Allah ya tsare ka ba. Barayin sun yi yawa a unguwar nan. Cikin yanayin nutsuwa sa da ya zame mishi jiki ya ce, haka ne kaka, Allah ya shiryar da su. Amin. Ka yi ƙoƙari Abdulmalik, kar shekarar nan ta ƙare baka shiga makaranta ba. Insha Allah kaka, zan yi ƙoƙari. Allah ya taimaka. Idan ka tara ragowar sai na cika ma. Na gode kaka. Cikin yanayin nutsuwarsa da kasar da ta kalli inda Maryam take zaune, ya lumshe ido ya buɗe akan fuskar ta. Cikin sanyi murya ya ce, kaka sai da safe, Allah ya tashe mu lafiya. Kai tsaye nufi ɗakinsa ya watsa ruwa. A hankali ya fara jin nutsuwa na saukan masa. Karatun alƙur'ani ya yi, kana ya addu'o'i ya kwanta. Nan take barci ya yi awon gaba da shi. Can cikin barci ya fara ganin wani haske mai bala'in ƙarfi ya kewaye wani katafaren waje. Wasu mutane ne sanye da fararen kaya zagaye da wannan hasken. Daga can gefe wasu kyakkyawan 'yan mata ne tsaye, kowacce fuskar ta ɗauke da murmushi. Ɗaya daga cikinsu 'yan matan ta soma kiran sunan shi cikin wata irin zazzakan murya mai cike da nutsuwa. Abdulmalik daidai lokacin ya farka daga barcin da yake cikin wani irin yanayi. Wata irin
zufa ce mai bala'in dumi ke saukowa daga saman kanshi. Cike da razana da dumuwa dafe kai yayi da ke zuciyawa ya sauke da nauyin ajiyar zuciya mai dumi ya juya gefen hagu ya kwanta tare da yin addu'a. Ya sake juya hannun zuwa dama ya yi addu'a. San barci ya ki zuwa sai faman juyi yake cikin wani irin mummunan yanayi da ke faruwa da shi duk lokacin da ya irin wannan mafarki da yake duk bayan shekara. Karatun alkur'ani ya kan rika cikin sassauyan murya mai cike da kasala. Cikin ikon Allah ya samu barci ya yi awon gaba da shi. Washe gari gabaki ɗayan yinin wannan rana haka ya yi ni a kasalance, komai a hankali yake yin su. Zaune suke a tsakiyar gida suna hira. Kaka ta kalle su cikin sanyin murya ta soma magana. Abdul Malik, me ke damun ka? Cewar kaka. Tsayayyen numfashi ya sauke. Ba komai kaka, gajiya kawai ke damuna. Ka tabbatar ba komi? A karon farko ya saki murmushi. Allah, ba komi kaka. Shikenan taso mu yi karatu, ya faɗa yana kallon Maryam da ke kwance. A hankali ta miƙe ta nufi ɗaki ta dawo ɗauke da jakar makaranta. Nan suka soma yin karatu cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Kana yi yayi musu sallama bayan fiyar shi. Kaka ta rufe gidan hana suka wuce ɗaki suka kwanta. Washe gari ma haka ya tashi ba wani kuzari, jikinsa ya mutu sosai da mafarki. Duk da ba wannan ne karo na farko da ya fara yin irin wannan mafarki ba, tsawon sati guda kenan yana fama da kasala. Kaka ta yi tambayar duniya ya ki faɗa mata. Bayan isha'i kamar ko yaushe tana tsaye a tsakar a kofar gida tana jiran dawowar shi. Ta ɗau tsawon lokaci tsaye a kofar gida tana jiran dawowar shi. Maryam, wai me kike a waje? Kaka, ya Malik nake jira. Ajiyar zuciya kaka ta sauke tare da faɗin Allah ya sa yaron nan lafiya yake. Bai taɓa kai irin wannan lokaci ba. Allah dai tsare shi da a duk inda yake. Cikin tsananin damuwa Maryam ta shigo gida. Kaka, ya Malik bai dawo ba har yanzu. Ta faɗa kamar za ta yi kuka. Maryam Hawa ta ce, kaka mu je mu nemo shi. Kaka bata jira me kaka za ta ce ba, ta wuce ɗaki ta ɗauko hijabi da fitila. Kana suka fice daga gidan hankali a tashi saboda bai taɓa kai uwar haka ba. Kaka, ko za mu je kasuwa? Kila yana can. Maryam faɗa a hankali. Bana tunanin yana kasuwa. Wani lokacin idan ogansu ya rike shi a kasuwa yakan kira ni da wayar ogan nasu ya sanar da ni. Kaka, kila ya kira ba ni tuga. Da wuya idan yana kasuwa. Ganin Maryam ta matsa sai sun je kasuwa, hakan ya sa suka wuce kasuwa. Nan mai shagon ya sanar da su tun bayan isha'i ya wuce gida. Cikin tsananin tashin hankali da ke tattare da su suka baro kasuwa. Nan suka ruga neman shi cikin unguwa. Duk sun san baya zuwa gidan kowa, hasali ma ko aboki bai da shi. Idan ka gan shi tare da wani to Maryam ce. Kaka, ko za mu je ɗakinsa? Cewar Maryam. Anya kuwa yana ɗakinsa? Kaka, mu je mu duba. Haka suka ɗunguma zuwa ɗakinsa. Isowarsu ya yi daidai da sakin wata irin ƙara mai razanarwa. Nan take cikin Maryam ya soma karkarwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abdul Malik ta kira sunansa a raunace. Da sauri ta nufi cikin ɗakin tana kiran sunansa. Abdul Malik. Tsawa ta yi cak. Tuni Abdul Malik ya soma babu alamar numfashi a tare da shi. Rungume shi kaka sai tana kiran sunan shi. Cikin tsananin tashin hankali kaka ta fashe da kuka tana kiran sunan shi. A bangaren Maryam tuni ta fita hayyacinta. Jikin kaka sai karkarwa da tattaro karfi ta ci karfinta. Kana ta janye shi daga jikinta ta zube shi karfinta. Kana ta janye shi daga jikinta ta zuba mishi ruwa ya sauke na nauyin ajiyar zuciya. Hankali ya shiga karanto addu'o'i. Cikin ikon Allah hankalinsa ya fara dawowa jikinsa. A hankali ya dago da idanunsa da suka dan kada yayi jawur. Ya kalli kaka ya yi ƙasa da kansa. Murya a dace ya ce, kaka za su tafi da ni, sai kuma ya fashe da kuka. A razana kaka ta ɗago ta kalle su, zuciyarsa na bugawa da ƙarfi, idanuwanta a ƙasa. Suwaye za su tafi da kai Abdulmalik? Su tafi da kai su kai ka ina? Kai ya ɗaga mata cikin tsananin tashin hankalin ta da ke tattare da shi. Ta fashe da kuka mai tsuma zuciya. Murya a dace ya ce, kaka wallahi tafiya za su yi da ni. Kaka bana son rabuwa da ku. Kaka ina Maryama ta? Wani sabon kuka
kaka ta fashe da shi tana girgiza kai. Abdulmalik ba inda za su kai ka. Abdulmalik san baya cikin hayyacinsa sai sabbatu yake. Maryam da ke bakin kofa tana sauraron sabbatun Abdulmalik yake durƙushe a wajen ta saki wani irin marayan kuka. Kallon shi kaka take cike da tausaya ganin yadda ya takure waje ɗaya. Yana sabbatu cikin raunaniyar murya. Abdulmalik ya ci gaba da faɗin, kaka ga sunan za su tafi da ni, wayyo Allah na Allah. Nan kaka ta shiga ta tofa mishi addu'o'i, a hankali ya fara sauki ajiyar zuciya. Nan take jikinsa ya saki. Sai lokacin Maryam ta samu damar shiga ɗaki cikin tsananin tashin hankali ta kalli kakar. Maryam Adisha ta ce, kaka don Allah kar su raba ni da ya Malik. Jujjuya kai ta fara yi kamar zautacciya, hawaye na bin fuskarta. Cikin muryar kuka ta soma kiran sunansa, ya Malik kar ka tafi ka bar ni don Allah ya Malik, idan ka tafi ka bar ni mutuwa zai. Kasa barasa maganar ta yi sai kawai ta fashe da kuka. Kaka tuni jikinta ya yi sanyi. Ajiyar nan zuciya ta sauke tare da fesar da numfashi cikin raunin murya ta ce, Maryam ki daina kuka, karki tada hankalinki daga barci, karki tada shi daga barci, kin ga da ƙyar na samu ya koma barci. Da sauri ta sa kunnuwanta tana sharawa. Kaka na daina kuka. Numfashi karfin hali kaka ta ce, yawwa yan albarka. Haka suka kasance a ɗakin nan dan wani lokaci kaka na tofa mishi addu'o'i, shi ko sai sauki ajiyar zuciya yake. Fuskar shi ta yi fayo duk da barci yake, amma tashin hankalin da fargabar da ke kwance a saman fuskarsa. Wuraren 11:30 ya fara buɗe idanuwansa da suka kada su kai jajir bishi yake ganin cikin wani irin yanayi ya daki hannun kaka. Nasa bugun zuciyar shi na tsananta. A hankali ya fara buɗe idanunsa da suka yi masifar nayi, ya ɗauke sauki a kan kaka da ke riƙe da hannunsa. Maryam ta ɗora nata a sama cikin wata irin murya mai cike da sanyi ya ce, kaka zan sha. Da sauri Maryam ta sanya hannunta ta ɗebo ruwa cikin robar ta bashi. Shi kaka a hankali ya ɗari da kan shi. Mutunta suka mishi kofin a baki. Haka ya rika tukar ruwan makoshi yana kaiwa inda yake son kaiwa. Sautin kwat ya shanye ruwan. Wata irin zufa sai ta rika tsatsa mishi daga saman kai. Ya sake sassauyar ajiyar numfashi. Murya Adisha ya ce, na gane Maryama. Abdulmalik me ka zini yanzu? Kaka ta tambaye shi cike da kulawa. Murmushin karfin hali yayi cike da zuriya. Bana jin komai kaka. Ka tabbatar? Kai ya daga mata alamar tashi mu je gida ka kwanta ka kwana a can, kaga dare yayi ba a san me zai faru ba. Kaka ki bari kawai zan kwana a nan. Maryam kuwa idanuwanta ne suka ciko kwalla. Cikin sanyin Abdulmalik ya dafa kafadar Maryam cikin sanyi, murya mai cike da nutsuwa. Maryam ta ki haƙuri, ki daina kuka, kin ji kina son ni ma nayi kuka? Da sauri ta girgiza kai. Yauwa kam kaka kam. Sai kallon su take. Ajiyar zuciya ta sauke tare da fesar da numfashi. A hankali Abdulmalik ka san baka da lafiya, me yasa ba za ka je gida ba? A hankali Abdulmalik ya tona bakinsa cikin sanyin murya ya ce, kaka wallahi lafiya ta kalau, na baro kasuwa ina shigowa unguwar nan ne kaina yayi mugun sarawa. Nan take zazzabi mai karfi ya rufe ni, da kyar na iso daki na tare da taimakon Kabiru. Kaka ko ido ta rutsa. Abdulmalik kamar mai son gano wani abu a karon farko ya saki murmushi.